Salamu alaikum. Usman! Usman! Wai bacci kake yi ma? Wallahi. Ga wannan kudin ka ɗauka za ka kai wa wayancan masu garkuwa da mutane. Za ku to tare da Maryam. Kamar ya? Kamar ya? Ba ɗazu daji ya ce na je na ciro kuɗin ba. Ke fa aka ce fa ka je ka ciro kuɗin nan, ka je ka kai musu. Kai! Ok, kai yanzu a batta a can kenan. Kana ganin mutanen nan fa. Idan wanda ya kai musu kuɗin ma haɗawa suke da shi. Shi ma sai an kawo kuɗin shi. Kuma ni kawai na zo na wani kai. Ok, kai ba za ka yi ba yanzu kenan ko? Wai ku san yadda za ku yi kawai ni kawai noma. Ai, sai ka tafi.